الا بالحجه؟ قلنا بلى. قال فانها دماؤكم واموالكم واعراضكم بينكم حرام كحرمات يومكم هذا في الشهر في شهركم هذا في بلدكم هذا يبلغ الشاهد الغائب فان الشاهد عسى ان يبلغ من هو اوعى له منه. wannan babi ya masa take da cewa kaulun nabi sallallahu alaihi wa sallama rubba muballigin au amin sami'in rubba muballigin au amin sami'in da yawa za ka samu muballig wanda aka isar masa da labari au amin sami'in yafi wanda ya ji din kuma kiyayewa wanda yake zauna aka faɗa ilimi sai ya je ya ce kai amma yau an yi karatu an karantar da mu kaza da kaza da kaza kaga ya kiyaye ne ya je ya faɗa to ta iya yiwuwa bayan kwana uku ya manta amma wanda aka gaya wa din kuma shi kuma ya rike har bayan rayuwarsa to shine ma'anar rubba muballigin da yawa ka samu wanda aka isar masa da ilimi au amin sami'in ya fi wanda ya ji ilimin kiyayewa sai ya kawo hadisin musaddad wanda shi kuma ya ce bishir ya ba su hadisi daga ibnu awn an ibnu sirin an abdurrahman ibn abi bakrata an abihi shi abdurrahman dan abi bakra shi ne ya samo daga abu bakrata cewa zakaran nabi sallallahu alaihi wa sallama wato manzon allah sallallahu alaihi wa sallama ya ambata hadisi ka ada ala badirihi wa amsaka insanun bifitani lokacin ne wato ya ambaci annabi sallallahu alaihi wasallama din manzon allah yana zaune akan taguwarsa akan ragumunsa kuma wani mutumi yana riƙe da akalar ragumi ya yi amfani da kalmar bifitanihi da akalar ragumin au bizimanihi ko kuma da linzamin ragumin kala sai shi annabi ya ce ayyu yawmin hala wani yini ne wannan ranar arfa ce sananniyar rana ce an fahimta ranar arfa sananniyar rana ce kuma sai aka dace ranar juma'a ce ta ƙara fitowa biyu duk wanda yake sauraron shi ba wanda bai san ranar ba na fata na fahimta tunda ranar arfa ce kuma ranar juma'a an fahimta duk sun san ranar amma da ya tambaye su sai ya ce fasakat na sai muka yi shi hatta zanen na annahu sai yi sammiyahu siwas wani wato har muka zaton zai sanya wa wannan yini wani sunan ne daban kada sai ya ce alaisa yawman nahar ashe ba ranar idi ba ne ranar sallah wato ba ranar arfa ba ranar nahar washe garin arfa ranar sallah kaga ranar sallah ce ranar juma'a ce kulna bala sai muka ce haka ne ya manzon allah to me yasa suka ki ba shi ansa ta'adduban ladabi hali mai kyau ba a so mutum ya fi baban shi waye wanda ya fi baban shi waye ya sunan shi na ban ji ba kai ka yi tsanani ba na ba ba wa kai ba yau wato kai kuma ka ɗan yi tsanani amma ba ne ba
to kai ma ka yi amma ba biya ba mara kunya ka fahimta wanda bai da kunya shi zai fi baban shi ba amma duk mai kunya ba zai fi baban shi ba ka gani ba a so kunne ya wuce kai in kaga kunne ya wuce kai to za a yi wuta shi yasa ka ga jaki bai da wayo ko kuma a sha wahala ta kunnen shi yasa ka ga in kana so ka wahalar da zomo sai ka kama kunnen shi ka fahimta ko to ba a so mutum ya fi malaminsa ba a wajen karatu a zo a tambaya a kara makalla mai hukuncin kaza wuf sai ka zo ya ce ai kaza ne ko a kara makalla mu ka fahimta sai a kara makalla kamar yadda kuke koya mana ai kaza da kaza ne a to in ana koya muku bari ka koya ta to shi yasa suka yi shiru ta addubar jinan ladabi wanda yau shi aka rasa a wajen ilimi shi yasa ilimin ba albarka ina ba ta ana fahimta wanda yake son iliminsa ya yi albarka to sai ya yi ladabi ka gane duk wanda ya bi ka ilimi ko bai koyar da kai ba to kai ladabi domin Allah ya wana da ilimin albarka to sai suka yi ladabi ba su bashi aksa to sai kuma ya ƙara tambaya fa ayyu shahrin hadha to wani wata ne wannan kaga watan ma sananne ne domin watan zulhijja tun daga shi sun zo aikin haji a cikin sa fa sakatna sai muka yi shiru in ji mai ruwaya shi hatta zananna annahu sayusammi yahu bi ghairi ismihi har muka yi zaton zai sa masa suna wanda ba nashi ba fa qala sai ya ce alaysa bi dhulhijja ashe ba zulhijja ba ne kulna bala sai muka ce haka ne ya rasulallah qala fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum bainakum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha sai ya faɗi ƙa'ida ta zamantakewa kulliya ƙa'ida kulliya ta zamantakewa ƙa'ida ta gaba ɗaya akan zamantakewa wacce in an kiyaye ta to za a samu al'umma za a samu garuruwa za a samu ƙasa wacce take zaune lafiya ƙa'ida ta farko tsare jinin bayin Allah fa inna dima'akum wa amwalakum ka'ida ta biyu shi ne dukiya kaga ya ce fa inna dima'akum ɗaya kenan mai na biyu amwalakum ka'ida ta uku mutuncin mutane wa a'radakum da kuma mutuncin bainakum a tsakaninku haramun haram ne kar ka taɓa mutuncin kowa yaya za ka yi ka tsare mutuncin mutane ta yaya za ka iya tsare mutuncin mutane ka sa ka'idan nan guda ɗaya a gaba ita ce aminun nasa bimithli ma tuhibbuna an yu'aminukum bihi wa jamil man jamalaka ka yi mu'amala da mutane da irin abin da kake so a maka irin kallon da kake so wani ya maka to ka wa mutane irin wannan irin zancen da kake so wani ya maka to ka wa wani amma ba adalci ka naɗa kanka shugaban marasa kunya za ka iya cin mutuncin kowa kar ka yadda da wannan kar ka yadda ka dinga cin mutuncin bayin Allah Allah tabaraka wa ta'ala zai musu faɗa zai yi maganinka ta inda baka sani ba kar ka taɓa dukiyar mutane
ka dinga barin dukiyar mutane ka zama mai gaskiya a mu'amalar dukiya, wanda kuma abin da muka rasa yanzu kenan. Akwai amana dukiya? Ha? Na? Ya yi rauni. Amanan nan ta yi rauni, shi ya sa kaga faɗa da korofshin yana nema ya gagara. Ko yana tafiya cikin sauƙi? Bai tafiya cikin sauƙi. Shekara biyu baya ba mai zaton cewa za a iya rabon kuɗi a Najeriya a tara biliyan ɗaya a wajen biki a Najeriya. Idan aka shigo da sabuwar gwamnatin nan, ba wanda zai tunani wannan. Amma yanzu ba, ba fili ake ba. Su da kake nan ka ga corruption ɗin nan sai dai a yi addu'a, Allah dai ya mana maganinsa. Hanyar da zai mana maganinsa domin mu daina yi. Jiya Kaduna, ina Kaduna ina lanta a wani masallaci, sai na ce wa mutane, an cika haka, sai na ce wa mutane me corruption. Wani ya ce cin hanci da rasha, wani ya ce rashin hankali, wani ya ce definition ɗin corruption ma ka tara ɗan Najeriya ba za su iya. Dewa, saboda da zarar ka ɗauka cin hanci da rashawa shi ne corruption, to baka san corruption ba. Barna ita ce corruption ko ta wace hanya, lalacewar ɗabi'a, lalacewar tarbiyya, yin barna a tattalin arziki, yin barna a komai. To, kajiya. To dole mu yi kokari mu kiyaye. In Allah ya taimake mu muka kiyaye sai a ci nasara, ko kuwa wani rabu. To Allah ya sa mu ci nasara. To shi kenan. Ku tsare jininku. To ku dubi yanzu jinin ɗan adam. Jinin ɗan adam. Bari mu baka wata ƙa'ida da za ka fahimta sosai. Komai a Najeriya ya tashi. Ya ƙara daraja komai, ka je kasuwa ka ɗaga kuɗin shi ya ƙara daraja, amma ran ɗan adam ne kaɗai bai ƙara daraja ba. A jihar Zamfara ka san abin da aka nuna darajar ɗan adam da shi, barayin shanu suka yi aka je aka yi ba ta kashi da su da sojoji da 'yan sanda, aka kwashe musu shanu suka je suka tara hanya suka ɗebi mutum 80 da wani abu, sannan suka ce sai an dawo musu da shanun nan tukun, sannan za su sake wayannan mutane. Kuma idan ba a sake su ba, suka ba da lokaci, suka ce in lokacin ya kai ba a sako ka dawo musu da shanunsu ba, za su kashe wayannan mutane, kuma za su je su ƙara ɗebowa don kowace saniyarsu tana daidai da mutum. Ai mutum goma ko? To kaji ɗan jiha. To kaji kowace saniya. Aka ce saniya ta fi darajar mutum guda ba shiga tashin hankali ba. Saboda haka sai an dawo kan wannan ƙa'ida, sannan tukun za mu samu zaman lafiya da cigaba a Najeriya. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun. Jinin da dukiyar da mutuncin haram ne. Kar a taɓa jinin kowa ya zama jinin ɗan Najeriya ɗaya. In ya zuba, to gwamnati ba za ta iya yin bacci ba sai ta kamo wanda ya zubar da wannan jinin ta hukunta shi. Ya zama cewa dukiyar 'yan Najeriya ba wanda sai ta bata. Na? Wanda
to ka ji rashin wannan tunani da wannan hukunci da wannan aljuna duk wanda ke da wannan alƙibla da wannan tunani bai iya tsarki mutane ka ce wai dan wai wanda ya kashe in an kashe shi an yi biyu ai ga na ba ai ga na wani da duk da ake bada ku domin idan aka tsare da alqur'ani ne yace da yace a tsare ne ha da alqur'ani ka gani to duk wanda yake tunanin wani in ya kashe mutum kar a kashe shi bai da nufi ne yawwa shikenan kai ka fassara eh ka san kuma haukar aljununu fununu iri iri ce kowa da irin tashi Allah ya sa mu dace to kaga sai an dawo kan wannan dukiyar ɗan Najeriya dukiyar ɗan Najeriya sai ta zama ta fi ƙarfin a kamata daga lokacin da kuka ce idan an sa subsidy a ruwa don ɗan Najeriya ya samu ya sha ruwa cikin sauƙi sai ya zama wasu suna tattara subsidy sai kuka ce tutun da wanda suna karewa a cire subsidy to daga wannan lokaci an kasa wannan karshen saboda ne saboda dukiyar da take aljihun ɗan Najeriya ma haƙƙin gwamnati ne ta tsare masa dukiyar da take aljihun shi gwamnati ba ta sakin da ya samu ba haƙƙin gwamnati ne ta tsare masa to sai gwamnati ta bada wani tallafi ta ce gashi a kaiwa talaka sai tallafin nan ya kasa kaiwa ga talaka sai gwamnati ta ce to tun da yake haka ne kawai a daina badawa ba yi nasara ba cin nasara ba ne ai shi yasa aka iya kwashe na IDPs Majalisar Ɗinkin Duniya wakilin jami'an kulawa da 'yan gudun hijira ya zo Najeriya ya yi yawo ya ce abinda ake kashewa na dukiya a kan waɗannan mutane bai yi kama da abinda ya gani a ƙasa ba kuma ga dukkan alamu waɗanda suka cinye kuɗin 'yan gudun hijirar nan kuma suke ci gaba da cinyewa bayan da za a yi da su to don haka kullum muke cewa a dawo kan ka'idar nan inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haram to sai ya ce ka hurmati yaumikum hadha kamar yinin nan naku yadda yinin nan haramun ne ake ta alfarmarsa ranar idi haramun ne a zubda jini a wajen fi shaharikum hadha a watan nan naku yadda wannan wata haramun ne a taɓa alfarmarsa fi balalikum hadha a wannan garin naku yadda yake haramun ne a zubda jini a wannan gari sai ya ce liyu balliki shahidul ga'iba wanda yake nan ya sanar da wanda baya wanda duk ya ji karatun addinin musulunci to ya yi ƙoƙari ya sanar da wanda baya fa inna shahida asa an yuballiga man huwa aw'a law minhu domin wanda yake nan aka faɗa ta iya yiwuwa ya sanar da wanda ya fi shi kiyayewa to kaga wannan ya nuna mana kenan lallai ne a dinga yaɗa ilimin addinin musulunci waɗanda ba mu ba sun fi mu ƙoƙari ta nan sun mamaye gidajen kafofin yaɗa labarai suna iya zuwa su kashe kuɗi su yaɗa karantarwar addininsu to sai babu ilmi qabla al-qawli wal-amal
باب العلم قبل القول والعمل، لقوله تعالى: فاعلم انه لا اله الا الله محمد. فبدأ بالعلم وان العلماء هم ورثه الانبياء، ورثه الانبياء، ورثوا العلم من اخذه اخذ بحظ واطر، ومن سلك طريقا يطلب به علما سهل الله له طريقا الى الجنه. وقال جل ذكره: انما يخشى الله من عباده العلماء. وقال: وما يعقلها الا العالمون. وقالوا: لولا كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. سوره الملك. وقال: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. سوره الزمر. وقال النبي: نعم. Wannan babi babul ilmi qabla al-qawli wal amal. Wannan babi zai karantar da mu ayi ilimi kafin ayi zance kuma kafin ayi aiki. Tun muna da bance a cikin mu ake koya mana. Ha? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Bai halatta mutum yayi wani aiki sai ya san hukuncin Allah akai. Wa yas'alul ulama, kuma ya dinga tambayan malamai. Wa yaktadi, kuma ya koyi bil mutabi'ina li sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya koyi masu bin sunnan manzon Allah. To kaga daga cikin matsalolin mu da yasa kaga mun samu matsala mu arewacin Najeriya musamman, akwai mun kama zantuttuka fiye da ilimi. Bari in tambaye ka, kana iya samo mun jami'a ɗaya a Najeriya wacce muke da kashi 90 bisa 100 na ɗalibai? Duk Najeriya akwai wannan jami'ar? Da za a ce maka ga musulmi ɗan arewacin Najeriya su ne da kashi 90 bisa 100 na ɗalibai? Babu. Hatta jami'ar ɗan Fodiyo, hatta jami'ar Maiduguri, hatta jami'ar BUK, hatta jami'ar ATBU ta Bauchi, babu inda muke da ɗalibai kashi 90. Babu. Amma ka je University of Nigeria Onitsuka, kashi 99.9 kiristoci. Me yasa ba ma iya zuwa jami'a? Saboda bamu ɗauki ilimi wani abu ba, kuma wannan shi ne abin da za mu iya wato kasawa mu raka mu tsare mu raka mu jira ilimi ya kamata kuwa wannan ta na siyasa. Wannan ya wuce, mun yi zaɓe a wuce, in zaɓe ya sake zuwa mu je mu sake zaɓe mu zaɓe. Amma ba shi ne muhimmi ba. Number one, in muna so mu ci nasara a ƙasar nan sai mun nemi ilimi tu ya fi zaɓe mahimmanci, ya fi zaɓe mahimmanci. Saboda da shi za a muku wayo ku riƙe kan saniya a ita tatsan nonanta. Mu bar su yawo kan ilimi, mu koma jami'o'i, matasanmu su tashi su yi karatu. Ba mu da gobe, arewa ba ta da gobe. Ba mu da gobe. Babu wata sana'a guda ɗaya ko wani ilimi guda ɗaya da muke manipulating ɗin shi a Najeriya. Babu shi. In akwai ka kawo mun shi, wata sana'a guda ɗaya na sai dai tura wulbaro, kuma wanda ba sana'a ba ce. Tura baro, yin goyi, tuka keke napep, duk waɗannan ba sana'a ba ne. Ku yi haƙuri, akwai mai yana duka.
saboda bai da babu babu gobe a cikin wannan sana'a ba za ka iya zama tsoho kana yi ba kuma in kai wasa in ta fara tsufar da kai baka da fanto da karatun ji a jikinta saboda ka ba sana'a ba ce dan haka duk wani tunani da ba wannan ba to bai taimako tura matasanmu cikin siyasa su je su ta ihu suna daukan poster suna saiwa ne wannan ba zai cece mu ba a kasar nan ban ce fa kar a yi zabi ba kuma ban ce kar a zabi na gida ba a fahimci abin da nake faɗa abin da nake faɗa shi ne ba wannan ba ne solution a gare mu kuma duk ɗan siyasan da bai sa manufar ilimin 'ya'yanmu a gabansa ba to baya wakiltar mu ba wani abu da zai mana duk ɗan siyasan da bai sa ma karantar da 'ya'yanmu muhimmanci ya taso da su daga kan titi ya kawo su makarantu in bai sa wannan a cikin ajandarsa ba to baya mana komai duk abin da ya mana wallahi ko yana ɗaukan kuɗi yana raba mana ba abin da yake mana sai ya sa mana 'ya'yanmu a makaranta sannan matuƙar dattawanmu ba su farka sun yi tsaya tsayin daka wajen a hana 'ya'yanmu yawo da roba a hannunsu suna barace-barace ba to har yanzu ba su mana komai ba to lallai ne sai an yi ƙoƙari an samar da manufofi aiki ne mai wahalar gaske abu ne wanda yanda kasar nan take tafiya wallahi idan muka tashi tsaye muka daina bacci nan da shekara 100 a tsaye muna aiki babu bacci dukkan mu su kuma waɗancan su koma su kwanta suna bacci shekara 100 nan wallahi sai an yi sa'a za mu iya kawo su sai an yi sa'a za mu iya cin musu ka je ka duba komai da yake hannunsu ka gani ya za a yi muka kawo shi sai mun samu karni guda muna aiki sannan tukunin Allah ya taimake mu za mu iya karɓowa amma yanzu yadda muke tafiya ɗin nan wallahi la'azim ba mu da gobe taro aka yi da masu satan shanu wakilinsu yana magana yake cewa ƙarafunan da suke hannunmu wallahi babu su ga jami'an tsaro kuma in ana ganin wasa ne a zo a zuba wallahi muka fara da su sai gyaɗarsu ta ƙare tamu ba ta ƙare ba sannan ya ce kar kuma ka ɗauka wai ƙarafunan nan daga jeji suke zuwa daga wajenku cikin garin naku ake kawo mana su sannan ya faɗi wasu manya-manyan jami'an tsaro guda uku ya ce da wane da wane da wane duk ɓarayi ne wane so nawa muna zuwa sata da shi sannan ya ce ba za mu daina ba sai an daina mana rashin adalci sai an daina musu rashin adalci a faɗarsa ya ce manya da suke satan biliyan guda nawa aka harbe ya za zuwa dinga harbe mana mutane wai ana cewa ɓarayin shanu a ɓadda gawar to ba za ba ku ga satan a gaban sojoji ba ke wannan maganar ba in ka gan su ga su birjik mutanenmu ne waɗanda ya kamata a ce su ne suke da ilimin da za su karɓa mana gobenmu an ba su makamai suna satan mutane suna satan su shanu ka ce muna da gobe ina goben take cewa daga cikin gari ake ba da shanu ake ba da bindigogin nan in ka hada da maganar da gwamna ya yi yaya za ka fito mana da ita so da ka dole ne wallahi a tashi tsaye akan maganar ilimi a kasar nan lokaci ya yi zan tsaya a nan in Allah ya kai mu za mu tashi a wannan babul ilmi qablan qawli wal amal na'am.